ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a sarran mu soyayya. Da suna zama samu in mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a sarran mu soyayya. Haɗuwan muran farko na samu ta tarko, zuciya ta aiko ta zo da sako gurin ki nan miko, hakanan kika ansa kika tsai da ni gasa, ki bani amsa abinda yasa kika bani kambo na soyayya. Jikina yana ciwo, sanka ne yake yawo, ya bibiyo ya zagayo, ajini take yawo, samun ka ne dace, ina rasa ka zan zauce, na rikice na haukace, wallahi zan daina soyayya. Wallahi ne dace samin kireba ce, ina yi bacci na tashi bacci sai in je masallaci, na goda Allah kaman zo Rasulullah, Habibullah, Shafi'ullah, shi ne mafificin soyayya. Da suna zama samu in mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a sarran mu soyayya. Da suna zama samu mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a sarran mu soyayya. Na gyara gumbacci, masoyi zo mu je bacci, matar ka ce komai ka ce, ba ni sa ka yin kunci, zo nan masoyi na, zauna a gefe na, mijina angona, kai zan yi wa taken soyayya. Mun damke sirrinmu kuma mun haɗa kanmu, zuri'armu in muka samu su biyo ɗabi'unmu. Allah shi kare mu kar makiya su dubo mu, ka tsare mu ka kare mu dan Mustapha khairul anbiya. La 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 la. Da suna zama samu mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne ya sarran mu mutu tare kuma mu tsira tare, aljanna tare mu shiga tare, ko ina muna nan a soyayya. Zo mu je mi soyayya, mu rausaya har mu ɗan juya. Na taho ɗan yaro, kyakkyawa hanci kamar biro. La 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 la. Ka zo mu je